da jam'iyyar APC a matakin jiha, inda ya koma ADP jam'iyya mai alamar littafi, inda yake goyon bayan ɗan takarar gwamna Sha'aban Sharaɗa. Sai dai ko da komawar Rarara jam'iyyar ta ADP, an ga wasu daga abokan sana'ar mawaƙin kuma 'yan ƙungiyarsa ta tatin sun tsaya takara a sabuwar jam'iyyar, wanda shi ma ya zama wani sabon abin magana. Ba wannan ne karo na farko da 'yan fim ɗin Hausa suka fara yunƙurin tsayawa takarar siyasa ba, kuma ba yau suka fara samun ƙalubale ba, inda wasu kan musu shagube da marasa tarbiyya ko wani abu da aka saba zagin 'yan fim da shi. Sai dai wannan karan tsayar da Dadi Hikima da aka fi sani da Abale ya fi zama abin magana, inda jama'a suka fara suka wannan lamari, wasu kuma suna goyon baya. Sai da lokacin masu suka Abalen sun masa wani sandi ne da suke ganin shi a cikin wayoyinsu da akwatin talabijin, wanda duk wani abu da yake yi a fim ya sha bamban da yadda yake a zahiri. Sai dai kuma abu ne mai yiwuwa wani abu yana so a rayuwar tasa ta zahiri, bayan ya fara koyi da irin mutanen da yake kwaikwaya a fina-finai. A ƙarshe dai Rarara ya fito ya bayyana dalilinsa na barin jam'iyyar APC da kuma jam'iyyar ADP din, game da dalilinsa na tsayar da abokan sana'arsa a takara, inda ya bayyana hakan da cewa su ne suke sakawa a zaɓi mutum kuma a zaɓe shi. To me zai sa su ba za su fito da kansu a zaɓe su ba? Kana ya bayyana hakan yana daga yunƙurinsa na ganin ya gyara irin kallon da ake yi wa 'yan fim sun shiga tsawon mutane masu mutunci da za su iya auratayya tsakaninsu ba tare da kyama ba. Ga dai bayanin Rarara. Ne saboda ya za mu yi tsarin waɗanda za mu bari, ya za mu yi tsarin yadda za mu saita wannan masana'antar. Ni dinnan Rarara in yadda 'yata ta yi waƙa, ɗana ya yi waƙa. Ni dinnan da kaina yanzu idan ɗana ya ce waƙa zai zance a'a. To ya za in yadda in ɗana ya ce zai yi waƙa ya shiga waƙa. Dole sai mun zauna mun haɗa kanmu. Ni na yarda in ba Abale yata ya yadda ban kanwashi. A wannan ƙasar tamu ko a wannan lokacin ko a wannan gabar ba mutanen da suka fi daraja a gurin mutane irin 'yan siyasa. Ko suna yin daidai ko ba sa yin daidai. Mu kuma dinnan kullum muna tare da 'yan siyasa, muna musu hidima, muna musu wahala, muna tallarsu. Sai muka ce mu ma ga mutanenmu guda biyu ko guda uku a sakala a cikin 'yan siyasa nan. Sai a ce ba mu kyauta ba? Na ce duk wanda zai yi sulhu da ni in koma jam'iyyar shi ko in koma wani guri, to ya ba mutum uku takara. Ba na son ko sisi. Ala ya samu takara, Abale ya samu dan yaya da zai, dan Hajja ya samu dan yaya da zai. Daga ran da Ala ya ce blokin dina sunan shi ɗaya mawaƙi. Mawaƙi ya zama dan majalisa, ni ma zan sa rai. Amma in dai ba mu yi yanzu ba, to mu san kamar kuma da ta zo mana ba. Wallahi su uku takara Ala, wallahi nasara ce. Ko ya ci zaɓe ko bai ci zaɓe ba. Mu muke cewa a zaɓuwa da a zaɓe shi, don ba za a zaɓi ba. Ni ne ba ka yadda da ni zan zaɓuwa da dan Rarara, zan zaɓuwa da dan Ala, zan zaɓuwa da dan Nure Biduwa, zan zaɓuwa da dan Yakubu Muhammad. Yakubu Muhammad zai ce suna nawa ne, ina kiran ku shiga jam'iyya ka za ku zaɓuwa ne, kuma a zaɓe shi. Ya zai ce a zaɓi Ala ba za a zaɓi Ala ba. Mu daina bai da kanmu baya, mu shigo gaba. Duk wanda yake da dama a lokacin yake amfani da ita, in ta wuce baka san lokacin da dawo ba. Shi yasa muka samu takara a ADP. ADP nan jam'iyya ce wanda ake cewa kawar babu. Daga babu ne muka ɗauko jam'iyyar nan musamman a jihar Kano. Wani ma ka ce ADP bai san abin da kake nufi ba, sai ka ce masa mai littafi, kitabiya. Wannan jam'iyya ana kiranta da ADP alkhairi, kuma sun yadda sun gamsu da mu da su ba mu takara ta mutum 3 zuwa 4 a cikin wannan jam'iyyar. Kuma mu muke tallata jam'iyyoyin nan. Duk jam'iyyar da ta yi shuhura a nan, idan ba wanda ya tallata ta a nan bai zo ba to a cikin mu yake wallahi. Akwai waɗanda suka kuma da gudunmawa a gurin tallata wallahi mu ne. To ina ganin wannan ba zai gagare mu tallata jam'iyyar da 'yan uwanmu za su zama 'yan da zuwa. Ni dalili na wannan jam'iyyar babban shi ne Ala ya samu takara, Abale ya samu, dan Hajja ya samu, kuma na tabbatar za su iya.
duk wanda za a zaɓa a kawo wanda ya fi ala nagarta a cikin yan majalisar tarayyar Kano. Sai dai duk da wannan bayani na Rarara ba a rasa masu cigaba da sukar ra'ayinsa ba. A cewar wani ɗan TikTok mai suna Bashir mai nasibi, 'yan fim ba su kai su zama jagororin al'umma ba. Wato idan ban da waɗannan mutanen suna kallon kamar mun rasa mafaɗa a Kano, mutanen da a lokacin su Malam Sheikh Jafar kullum faɗakar da mu suke yi, kallon su ma a gidajenmu mu daina saboda illarsu da kuma gubarsu a cikin al'umma. Wai irin waɗannan mutanen ne za a wayi gari a ce har za a ba su damar da za su mulki al'umma. Ya kamata kai kuma Sha'aban Sharaɗa ka gane irin waɗannan mutane 'yan 419 ne, 'yan Yahoo ne. Domin irin wannan wasan birin-birin din shi suka je suka yi mai Haya Bello, suka ingiza shi ruwa ya ringa tunanin cewa ai su ma delegate ne, suka yashe shi. Sannan kuma irin wannan rashin darajar ita aka yi ma Baba Dan Audu ta kimanin shekara 8 aka sa shi ya bata da mutane masu kima, mutanen da suka taimake shi suka dora shi akan mukamu. So wallahi Allah ka kula, ni na san cewa Honorable Sha'aban Sharaɗa kana da mutane masu gaya maka gaskiya waɗanda kake zuwa shawara da su a Abuja. So ban sani ba waɗancan mutanen ko ka bata da su, amma na san akwai jiya mai mutunci, mai kamala, mai daraja wacce na san ba za ta taɓa baka wannan shawara ba, kuma na san kana zuwa gurin ta neman shawara. Amma na san wannan hanyar da ka ɗauka tsakanin da Allah na san cewa babu shawarar ta a ciki, domin ita ba za ta taɓa baka shawara ka yi irin wannan abin da ka auka ba. Ina ma laifin a ce wannan mutanen a Malam na Ta'ala gidan da ya bari a ce kai ka koma da ka yi shawara da manya, na san cewa idan Allah ya taimake ka za a iya ɗaukar wannan wurin da Malam na Ta'ala ya bari a baka, sai ga cikin taimakon Ubangiji Allah ya ɗora ka, ka zo ka amfanar da jihar ka amfanar da al'umma ka. Amma waɗannan mutanen wallahi za su kai karami ne su baro ka su yace ɗan canji. Duk wanda ya yarda zai zaɓi Sha'aban a matsayin gwamnan jihar Kano ya ɗaga hannun mu gani. Ma'ana da mutum abe. Duk wanda ya yarda zai zaɓi ala a Nasarawa gani shi a sama. To wani yi kara. Duk wanda ya yarda zai zaɓi Abale a Kumbawo. To muna fatan Allah ya ba mu nasara. Za mu ɗan ce wani abu kaɗan. Ko ka ce? A wasu yan ce ba? Za ka gama na da Malam Sha'aban Sharaɗa dinge. Malam Sha'aban Sharaɗa. Allah ya kare lafiya, President. Malam Sha'aban Sharaɗa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar maganin musulunci na Kashful Alil. Cibiyar mu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin zakulo ingantattun itatuwa daga cikin littattafan musulunci domin haɗa magunguna ingantattu akan kowace irin larura. Ina magidanta masu fama da matsalolin mazakuta kamar rashin karfi, saurin inzali tare da kankancewar mazakuta. Cibiyar Kashful Alil sun kware wajen hada magunguna na matsalolin rashin aihuwa. Sannan al'umma da dama sun amsa kuma sun samu biyan bukata 100%. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam wato HIV, muna ba da magani kuma ana warkewa gaba ɗaya daga cutar. Insha Allah. Ina waɗanda suke aikata istimna'i wato biya wa kansu bukata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam. Ina masu fama da ciwon zuciya ko cutar hawan jini ko ciwon sikila, duka muna ba da magani. Ƙarƙashin cibiyar mu ta Kashful Alil mun tanaji ingantattun magunguna domin ƙona matsalar aljanu, iska, sihiri ko sammu ko aiki aka maka muna warwarewa da yardan Allah. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri babban layi daidai gefen masallacin Yorubawa. Saman bene shago mai namba 1. Sannan a jihar Kano muna ƙarshen gidan zu cikin tsohuwar tasha daidai Outpost Police Station. A birnin tarayyar Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. A jihar Gombe muna nan daidai gadon Malale Birot cikin Ummi Plaza. Sannan a jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Niger muna babban kasuwar Maradi kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marché de Maradi. Sannan cibiyar mu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin tura magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.